masu satin shanu dai su ya rage sai masu satin da cikin wanda a sai yake shi bai so ya bar wannan an kama an sake kama shi saboda yanzu kan yan hukumu ka sake kama da sake mai tsawo saboda ka zama jami'an shari'a a wannan bai sai yaro tunda bai sai yaro shekara aru ya ba ka taimake mu ya zama kuma muna fata ne cewa a yau muna kaddamar gyaran waɗanda suke sa tinted glass ba tare da ba wanda suke sa nan ba da izini ba wanda suke ba da ana ba tare da cikin ba da cikakken ba a ba da su da ya jami'an goto an ba da oda duka jihohi kowa yana ne